auni kar ya zo ya gigita ni har da dukkanin makiyama da mahasada mai girma Allah har da dukkanin makiyama da mahasada mai girma kar ka ba su kowace dama su da mai bidar musuma samu kan tafarki mu ma ya abin nufa da bukata ya masanin sirrin zuciya Allah ya abin nufa da bukata ya masanin sirrin zuciyata wanda yayi maza yayi mata sada mu da tsoha mu huta dan isar sa kai mana gata mai kyawun sura mai halin yabawa Mahamudu Mujtafa mai kyawun sura mai halin yabawa Mahamudu Mujtafa aya sayyidil awwalina wal akhirina gaishe ka Mujtafa sayyidina Muhammadu Mujtafa Maulana Muhammadu Mujtafa mu gaishe da annabi Mujtafa mu tafa wa annabi Mujtafa Maulana Muhammadu Mujtafa